Allah bai aiko ka ba ya Rasulullah sai rahama ga dukkan talikai. Watan kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rahma ne ga dukkan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. A dalilin wannan malamai suka ce duk abin da ka gani a cikin shari'ar musulunci, ina yawan maimaita maganan Ibn Qayyim al-Jawziyya da yake cewa ash-shari'atu rahmatun kulluha wa adlun kulluha wa hikmatun kulluha fa kullu shay'in kharaja anil adli ila al-jawr ko min al-adli ila al-jawr wa min ar-rahmati ila ضدها ومن المصلحة إلى المفسدة ومن الحكمة إلى العبث فليس من شرع الله. شريعة نند الله سبحانه وتعالى يبامو الدين المسلم جنا دكان ترحمة دكان تعادل تيج دكان تحكماني دو أبين دكانشي يا فتى دك رحمة زوا ضد الرحمة شيني رشن توسيد رشن جنكي. Ya fita daga adalci zuwa zalunci, ya fita daga maslaha zuwa mafsada, ya fita daga hikima zuwa shirme. To ba shari'an Allah bane, kokarin fassara. Ka san shi alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutane ne suke kokarin fahimtar su. To cikin kokarin fahimta musamman alqur'ani mai girma, cikin ƙoƙarin fahimtar mutane da wannan alƙur'anin, to dole za a sami wani kaso na shi mutumin malamin, wani kaso na fahimtansa da zai faɗi ko zai sauke. Shine malamai suke kiran abin aliyatu tanzil. Ya ake sauke wannan nassin, ya muke aikatawa. Nassin dai guda ɗaya ne alƙur'anin, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne, amma yaya ɗan adam yake aikata su. Wani lokaci shine kamar yadda za ka ji ana ta fara, sai mutum ya kabbara ya auka wa musulmai, ya kashe kansa, ya kashe su, ya shahadantar da su da sunan kuma wai yana da'awan alƙur'ani ne ya koya masa ya yi wannan abin. Misali, ko wanda ba musulmi ba ana zaman lafiya, ba a halin yaƙi hukuncinsa daban ne kamar yadda muka sani. An ce ana cikin hali na yaƙi, wannan hukunci ne daban, amma yaƙin nan istisna ne, ba asali bane addini ba son yaƙi yake yi ba. Shi yasa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai mashi izini da yayi yaƙi, abin da ya ga masa shine uzina lil ladzina yuqataluna. An yi wa waɗanda ake yaƙa, tunda an yaƙe ku ba inda za a yi sai ku kare kanku. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Saboda haka asali a cikin rayuwar ɗan adam shine aminci, asali shine zaman lafiya, asali shine jinkai, asali shine tausayi. Duk abin da ya fita daga wannan, shi yasa duk inda kaga shari'an Allah, malamai suna cewa a ka'ida akwai abubuwan da ake cewa al-maqasid al-kubra ko al-kulliyat ko maqasidu shar'. Amma waɗannan maqasid din gaba ɗaya za a yi ta rarrage maka su, har wasu malamai suka yi ce maka addini yana da maksadi guda ɗaya ne kawai, shine rahma. Watan duk sauran waɗannan maqasid ne sunansu kulliyat ne, amma duk su ma za a iya tattara su cikin maksadi ɗaya, shine rahma. Duk inda kaga abubuwa guda biyu, to in baka san matsayin musulunci ba, ka nemi wanda yake da rahma a cikinsa ko ya fi rahma a cikinsa, to wannan shine karantarwar addinin musulunci. Sai dai ita rahma zai yiwu ɗan adam ba zai gane ta ba. Mutum ya yi kisa, sai a zo a ce za a yi mashi hukuncin kisa. A zahirin wannan lokacin da za a yi masa hukuncin kisa, shi wannan wani zai iya ganin kamar ba a yi jin kai ba, da a kyale shi, wani kuma a kashe biyu, a kashe ɗaya kawai, ko tunda an kashe shi ba dawo da wanda ya kashe za a yi ba. To amma rahama ne ga sauran mutanen da wannan mutumin da aka kyale da bai kashe ba zai iya amfani da wannan daman ya ci gaba da yi, tunda ya san ba abin da zai faru da shi. Saboda haka maimakon a yi rahama ga ɗaya ne, sai aka yi rahama ga miliyoyi, wanda rahama gare su zai zama har shi gare shi kansa rahama ne, domin in ya tuna in yayi za a yi masa sai ya kame daga yi. To saboda haka dai addinin musulunci a gaba ɗayansa rahma ne, shari'an Allah gaba ɗayansa rahma ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai aiko shi ba sai dan ya zama rahma ga dukkan halitta. Har da
waɗanda suke ba musulmi ba, har da kowa da kowa. Domin ita rahamar nan kala-kala ne. Rahmatul hidaya ɗaya ce daga cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ne shiryar da bawa zuwa ga shari'a, zuwa ga musulunci, zuwa ga abin da Allah ya yarda da shi, zuwa ga ɗaya ne daga cikin rahmar Allah. Allah yana da nau'o'in rahma da yawa, sai shi ɗan adam ɗin ya ga wanda yake cikin ibtila zai gane irin rahmar da Allah ya masa. Sannan mujarradin, ba malamai suna gaya mana daga cikin jinkan Allah ga bawa a cikin sabo ba? Sananniyar magana ce ko? A ce daga cikin rahman Allah da jinkansa gare mu lokacin da muke saba masa, ba lokacin da muke biyayya ko muke kamanta abin da ya umarne shi ba, lokacin da muke saba masa, muke masa laifi. Daga cikin rahamarsa gare mu shine da ya ara mana rayuwa da lafiya har muke aikata wannan abin. Sabon Allah kowane iri, in Allah ya so sai ya kwace rayuwan da lafiyan ya hana ka daman ma'aikatawa. Sannan bayan ya ara maka rayuwa da lafiya, sannan ya baka ikon aikata barnan laifin, inda ya so sai ya hana ka. Sannan lokacin da mutum yake aikata laifin, Allah ya suturta shi, ya rufa mashi asiri, inda ya so sai Allah subhanahu wataala ya fallasa shi. Sannan bayan ya gama aikata laifin, Allah ya jinkirta masa, ya bashi dama na lokaci, bai ɗauki ransa yana gamawa ba ya zama ƙarshen aikinsa saɓan Allah. Allah ya jinkirta masa lokaci. Sannan bayan Allah ya jinkirta masa lokaci, ya bashi aron lokaci ya ƙaru. To duka dai mun san kisan mala'ikan masu rubuta zunubi da biyayya ko na hadisin da zai rika cewa mai rubuta laifi yana cewa ka bani dama in rubuta, mai rubuta ta'a yana cewa ka jira mai yuyuwa ya tuba Allah ya yafe masa, yana ka bani dama in rubuta, yana a'a ka jira mai yuyuwa ya tuba Allah ya yafe masa. Haka za a yi ta yi. Sannan na biyun ƙarshe, dan ba na ƙarshe bane, Allah subhanahu wataala ya maka ilhaman tuban, ya yarda ya shiryar da kai zuwa ga tuban. Inda Allah ya so sai ya kama halshen, ya kama zuciyan, irin wanda Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ko? In Allah subhanahu wataala ya so sai ya rufe zukatan, amma Allah subhanahu wataala bai haka ba, sai ya bashi dama, ya shiryar da shi zuwa ga tuban. To da ya tuban kuma Allah bai tsaya a nan ba, inda ya so sai ya zama share laifin za a yi, a'a sai Allah ya ce to a maida saban Allah laifin nashi a mayar lada, maimakon a rubuta mashi sayya'a sai a rubuta masa kyakkyawan aiki. To wannan daga cikin minanullahi, daga cikin baiwan Allah ga bawa a lokacin da yake sabawa Allah. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake faɗin ya nafsu la taqnati min zallatin azumat ko innal kaba'ira fil ghufrani kallaman la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Yuyuwa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi raba rahma, wannan rahmar sai ya ce to kowa a bashi gurgurdan bukatansa, ko sai ya ce kowa a bashi gurgurdan bukatansa. Mai babban laifi sai a bashi babban rahma, ko la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani. Mai babban laifi sai a ce a bashi babban rahama, mai karamin laifi kuma sai ya sami rahamar da bata kai wannan ba. To ina kake da mutumin da ya sami babban rahama? Irin wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a ingantaccen hadisi, yace bawa ya yi laifi, yace Allah ka yafe mu, sai Allah ya ce wa mala'ikunsa aznaba abdi wa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bidhanbi fashhadu anni qad ghafartu lahu. Yace bawa na yayi laifi, amma ya san yana da ubangijin wanda yake yafe laifi kuma ya dauke laifin, saboda ku shaida na yafe masa. Ya ƙara yin laifi, Allah ya ƙara faɗin haka cikin mala'ikunsa. Ya ƙara yin laifi, Allah ya ƙara faɗin haka a na hudu, na uku ko na hudu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kai tunda bawana ya san yana da ubangijin da yake gafarta laifi, to ya je ya aikata duk ma abin da ya so, na yafi. Wannan shine faɗi da si'ar rahmar Allah, abin da ba ta so kawai ɗaya.
shine amincewa makrullah. Bawa ya ce ai tunda Allah ghafurur rahimun ne, bari in je in aikata abin da na ga dama, bari in je in aikata ma sha'a, to shikenan lamari ya lalace. Allah ubangiji ya gyara mana. Saboda haka ala kulli halin almanzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce ya aiko shi ne jin kai ga dukkan talikai, ga dukkan halittan Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un wani talikan nan sun sani ko ba su sani ba, jin kai ne gare su. Da yawa daga mutane zai ce to gashi kuma an ce jin kai, amma kuma sai ga shari'ar musulunci ta shar'anta a sami dabba a yanka. Ina rahmar wanda ke mun sani yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da jinkan dabba a lokacin da ake yanka ta. To amma rahmar inda take shine dabbobi ne guda biyu, ɗaya sharif a wajen Allah shine ɗan adam, ɗaya koma baya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sakhara wa maɗaukakin wannan koma bayan ya zama abin da wannan maɗaukakin zai ci domin ginuwan jikinsa, domin lafiyansa, saboda rayuwan maɗaukaki ɗin. Saboda shi kanshi rago ko dabba, ɗan adam ya zama ya koma sashin ginin jikin ɗan adam bai fi masa ba. So ala kulli halin dai, wato dukkan abin da kai na halitta, bayan maganan tausayi da jin kai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a lokacin da ake har yanka dabba din da ake yanka ta, to dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rahma ne ga dukkan halitta, ga dukkan talikai. Wannan kuma misalai a cikin wannan ka ɗauki dukkan rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam misali ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine fa annabin da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallam. Mace ce ba yahudiya ta sanya guba a cikin nama don ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sammu ta shahadantar da shi. Ba yahudiya ta sanya guba a abinci don ta shahadantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da mafi yawan almajiran ilimi ba su tambaya, wayya aka kare da ita bayan ta faɗi, ta yi itirafi cewa ga abin da ya sa ta yi. Ta yi ne don ta san in manzan ne ta san Allah zai kare shi, in kuma ba manzan bane shi kenan a huta daga shi. Ai nan malaman tarihi yawanci suke tsaya, sai mene ka sanya kowane makhluki a wajen wannan, a wannan wajen, kai tunanin in shi ne wani mataki zai ɗauka. Kuma ka tuna fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nama, bayan ya ci ya ce ya ji naman na faɗa masa akwai guba a cikinsa. Amma me ya faru da ita? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a kyale ta, kada a yi mata komai kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zainab al-Yahudiyya ko ta Khaibar, ka tuna Ghawraf ibn Harith da takobi ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga, amma ƙarshen dai labarin hadisin dai sai gashi a zaune a gefe ga takobi a can, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana bada labarin ga abin da ya kawo shi, me aka yi masa babu. To ire-iren waɗannan a tarihin musulunci ba za su kidayu ba, wanda kowane irin aza sun yi ilhaƙin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma rahamarsa ta ƙi sai ta tausaya musu, sai ta ji kansu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, jin kai ne ga dukkan talikai, wanda wannan rahmar da wannan jin kan yasa yake cewa hadisin innahu la yughannu ala qalbi ko wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan sallallahu alaihi wa alihi wasallam.